Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Fami, hey, da fata ana cikin ƙoshin lahiya na kuna kullum. Patrice Talon ya yi wata hitowa ta nadama, shina ta nuna da dama, kuma yana nuna raki, kuma yana nuna kasawa, kuma cewa ba da kanshi bane yake mulki a ƙasar Benin, kuma yana nuna ma duniya kayan kumya na yana hitowa yana waɗansu kalamai na cewa wai dami ƙasar shi za ta sayan makamman da za su kare kansu, mayan makamai, saboda mi yana jin baƙin ciki, yana jin haushi, yana jin takaicin abinda ƙasashen IS ke sayi na makamai na su kare kansu. Musamman ma Burkina Faso da ta kawo an ga misil ga sunan ballistic da ya gani hudu ya hirgice, wallahi ya hirgice, Talon ya hirgice, bai da hankali, bai saba da yake waɗi. Watil da kaga sun fara shigowa so mun taɓa ne. Ai ba ko da sa'a tunda dai Ibrahim Traore ya ɗauki presidency ɗin Confederation de l'AS, wallahi ba mutunci, kuma makamai sun fara kenan. Wannan premier arrivage ne, premier da kun ji premier sabidir ke akwai saura ko to na farko na kuna kullum sai an shi ku. Ciao. Allahu akbar. Haka nake son soji, ba ni son soji da sarau. Gaskiya tsakani na ga Allah so zama mu, alhamdulillah, Allah saka alheri. Polisanmu, gendarmunmu da sauran masu satani a cikin ƙasar Nijar, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, ni dai bin ce muku wani ba, gaskiya insha Allah ni dai kuna burge ni kwarai, saboda ba ku da sarau, kuma daman ba ni son sarau ga musulmi, dan mu musulmi ne, muna musulmi, muna soji, haba da Allah, wallahi ku yi gwagwarmaya, ku fafata insha Allahu, wallahi kuna tare da Allah, kuma insha Allahu akan tsaron ƙasa duk wanda ya rasa ran shi yayi shahada, kuma shahada na ita ce muke nema mu musulmi, mu rike da garanti, ina mu wani faɗuwar gaba, ba mu da faɗuwar gaba. So zawon mu, gendarmun mu, polisan mu, guard national, oz fore, duk wani mai sa tani a cikin ƙasar nan, wallahi tallahi muna tare da ku, kuma na fatan Allah yana tare da ku. Mu musulmai muke da garanti har na lahira insha Allah, saboda haka muna fatan ba tsaro. Ku rike daga, ku rike daga, Allah ubangiji ya saka muku alheri, Allah sa a sauke lahiya, Allah ubangiji ya sa ku cimma gurin ku na alheri a cikin wannan kasar tamu ta Nijar insha Allah. Allah kawo maganin yan sheri, maganin munafukai na cikin gida da na waje, muna fatan ubangiji ya Allah, wa'anda muka sani Allah ka sa mu yi maganin su, wa'anda ba mu sani ba Allah kai ka yi mu sanin su, ubangiji Allah ka mu tsari da su, Allah ka mu tsari da su, ka yi mu sanin yadda za ka yi da su Allah, masha Allah.